وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلي za su nemi izini kamar yanda yayunsu suka nemi izini kafin su kadhalika yubayyinullahu lakum ayatihi wallahu alimun hakim Allah yace kamar haka yake bayyana muku ayoyinsa Allah masani ne Allah mai hikima ne duk wani hukuncin da Allah ya shar'anta in ka duba akwai ilimi a ciki akwai hikima a ciki akwai hikima akwai maslaha akwai gyara yaro idan yana fadowa daki ba neman izini wata rana zai tarar da mahaifinsa tsirara wata rana zai iya tarar da mahaifiyarsa tsirara ko ya tarar da iyayensa suna jima'i kaga wannan abin kunya ne shi yasa karshen ayan Allah madaukaki ce Allah masani ne Allah mai hikima ne duk abin da Allah ya shar'anta mu yi hakuri mu bi dokar Allah to rayuwarmu sai ta inganta Allah ka sa mu iya shine al-Imam Abu Hayyan mai tafsirin al-Bahr al-Muhit game da ita wannan aya mujallad 6 shafin 144 yace abinda Allah yake cewa fi kullil awqat wa idha balaga al-atfal minkum al-huluma idan yara sun isa balaga a cikin ku to ba wai a lokuta uku ne kawai za su nemi izini ba a kowanne lokaci yaro ba zai shigo ɗakin ka ba sai ya ce in shigo a kowanne lokaci fa innahum qabla al-bulugi yaro idan karami ne kafin ya balaga lokuta guda uku ne aka hana shi lokuta guda uku ne wanda al-Qur'ani shi ya tabbatar da haka salasu awqat salasul awqati wanda shi ake cewa salasu awratil lakum wadannan lokuta guda uku kafin sallar asuba da kuma lokacin da rana ta raba a tsakiya sannan kuma bayan sallar isha waɗannan lokuta ko yaro ƙarami ne ba a yadda ya faɗo maka ba sai ya nemi izini amma idan yaro ya balaga to shi kan babu magana lokuta guda uku fi kullil awqati dole ne yaro ya nemi izini kafin ya shiga shi yasa Allah madaukake ya ce kamasta adana alladhina min qabli yani albaligin